yaushe da Allah rabbana nake kwanawa, wanda ya kagire yayi mun kafar takawa, dan ya sako wani lokaci nake gogewa, bani da shi Allah yanzu ma kayo dafawa. Dalili ya saka Aisha alkarwa ke a rayuwa, akwai kaddara ko barbushe, salati kayo gumma jinginar dafawa, wanda da sansani aka yake dacewa, da ahalai har sahabu da dubani cewa, kasa har kuma da abbasa siyo dacewa.